Assalamu alaikum. Kuma a National Mall Shopping Mall za mu fara tambayar mutane akan wata tambaya da Hausa, ban sani ba ko za mu samu. To bari dai mu fara da shago na ɗaya tukunna mu gani ko za a dace. Assalamu alaikum. Barka da warhaka. Ya kasuwa? Alhamdulillah. An sami ku lafiya? Lafiya kalau. Ya masu jego? Lafiya kalau. Yawwa da Allah wata tambaya muke da ita da Hausa, ba mu sani ba ko za mu samu amsar a gurinka. Haka ne. Me sunan malam? Abubakar. Malam Abubakar. Yawa tambayar mu shine wai menene sunan memory card da Hausa? Baka tambaye ni ko ina jin Hausan ba. To kuma baka ne, kai ba Haushe ne? A Kannuri ne. Amma kana jin Hausa rai. Gashi duk abin da na faɗa ka bani amsa. Sosai ma kuwa. To me sunan memory card da Hausa? Ina ji kamar kwakwalwa ne. Kwakwalwa kenan? To mun gode Allah saka da alkai. Wato kun ji dai amsa daga bakin Malam Abubakar, bari mu je wato shago mai namba 2. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu warahmatullahi. Barka da kasuwa Malam. Yawa barka. Ya kasuwa ya kowa da kowa. Lafiya alhamdulillah. Masha Allah. Aikin naku. Wallahi alhamdulillah. Masha Allah. Wani tambaya muke da ita da Hausa ba mu sani ba ko za mu samu amsa. To wannan wani irin tambaya ne? Yawwa wai sunan memory card da Hausa. To memory card dai da Hausa dai yana ga sunan shi ba zai wuce kwakwalwar waya ba. Kwakwalwar waya. Yawwa. That's quite fabulous. To mun gode. Haka kake tunani ko kuma haka ne amsa? Gaskiya dai haka ne nake tunanin ba zai wuce kwakwalwar waya da Hausa ba. To mun gode Allah saka da kai. Mu je shago mai namba 3 mu ji shi kuma daga bakin shi. Yawwa ga shago mai namba 3. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Malam ya kasuwa? Alhamdulillah. Yawwa da Allah tambaya ce muke da ita da Hausa, ban sani ba ko malamin Bahaushe ne. A ni ba Bahaushe bane ni. Amma kana jin Hausa. ina jin Hausa. To yawwa masha Allah. Yawwa tambayar mu shine wai me sunan memory card da Hausa? Memory card Da Hausa ba? da Hausa. Ba zai ce kwakwalwa ba. Kwakwalwan mutum kenan ko na Kwakwalwan waya ne. Oke kwakwalwan waya. To kuma shi ma kun ji daga bakin shi, mun gode Allah saka da alkhairi. Yawwa yanzu za mu juya shago wato mai namba 4. Ban sanya ko anan za mu samu amsa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Malam barka da kasuwa. Barka. Ko me sunan malamin? Sunana Malam Sa'ad. To Malam Salu wata tambaya muke da ita da Hausa, ba mu sani ba ko za mu samu amsa. Allah sa na sani. Allah sa dai malamin Bahaushe ne. Kwarai ko cikakke ma. A what? To da Allah sunan wai memory card da Hausa muke tambaya. Okay to shi memory card ko? Memory card. Okay, memory card kamar wata na'ura ce wadda za a iya cewa. Memory card na'ura? Eh, What's the funny there? kamar kwakwalwa kenan na ainihin wasu abu da za ka iya ajiye abubuwanka. To shi ne. Kamar dai na'ura ta ajiye abubuwa. Na ajiye abubuwa. To amma malamin sa mun gode Allah saka alkhairi. Kun ji shi ma daga bakin shi. Za mu je shago wato mai namba 5 kenan. Mu ji daga bakin shi ma. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Barka da kasuwa. Barka dai. Ya sunan malamin? Sunan shi Bashir. To malam Bashir ina fata dai Bahaushe ne. Bahaushe ya cikakke ma. To wata tambaya muke da ita da Hausa ba mu sa, ta turanci ce zuwa Hausa ba mu sani ba ko za mu samu amsa. Allah ya sa na sani. Yawa wai sunan memory card da Hausa. Sunan memory card. Da Hausa ba? Ai shi memory card kawai sunan shi kwakwalwa. Kawai kwakwalwa. Kuma ta In an ce memory card kawai kwakwalwa. Yes, ana ne kwakwalwa. Sorry about that. Okay, to shi ma kun ji daga bakin shi memory card kwakwalwa. Haka ne? To masha Allah. Za mu tambayi shago mai namba 6, shi kuma za mu ji daga bakin shi. Malam salamu alaikum. Barka da kasuwa. Alhamdulillah ya kasuwa. Yawa Allah sa malamin Bahaushe ne. To malam tambaya muke da ita da Hausa ba mu sani ba ko za mu samu amsa. Kamar ta me kenan? Yawa wai sunan memory card da Hausa. Memory card da Hausa? Shi dai memory card ainihin abu ne wanda ake sa cikin waya. Kana amfani da kwakwalwar waya yana kaci abubuwa da dama kan waya sosai ne. Kaga su ne da yake memory a Hausance dai memory ne kusan sa. Kawai shi dai sunan shi memory ne da Hausa ma. Da Turanci memory da Hausa ma memory. I'm being serious. Go on, off you go. Leave the table. Mun gode Allah saka da alkhairi. Kun ji daga bakin shi ma. Za mu je shago mai namba 7 kenan. Kuma za mu ji daga bakin shi. Assalamu alaikum. Barka da kasuwa malam. Ko me suna malamin?
To Mala Ahmad, ban sani ba ko Bahaushe. Amma kana jin Hausa. To wata tambaya muke da ita da Hausa ba mu sani ba ko za mu samu amsa. Wai sunan memory card da Hausa. Ba sani ba? Ga ka dan yi kokari mana ko kadan fada mana. Memory card ne ai. Okay, da Hausa ma memory card ne. Assalamu alaikum. Ba Hausa? Kwata ba ka ji Hausa? ba Hausa. Ga shi kana ji na kuwa. To Arama ko za ka taimaka mai? Ko za ka taimaka mai ne? Ok, amma akwai kaɗan ko? To tambaya muke da ita ko za mu samu amsa ban sani ba. Wai sunan memory card da Hausa. Memory card? Gaskiya ba zan so da Hausa. Kwata baka sani ba? To amma da Hausa me kake ce mai? Najeriya ana kira memory. You very son. Ok, memory dai shi ka sani. To mun gode Allah saka da alkhairi. Shi ma dai kun ji daga bakin shi. To duka anan muka kawo karshen tambayar mu ta yaya sunan memory card da Hausa. Memory card da Hausa shine katin kwakwalwar ajiya. Katin kwakwalwar ajiya shine memory card da Hausa. Mun gode. Oh God, I couldn't stop. I tried. Shut up! Shut up!